very good. So kamar da kake gani mun creating din wani karamin project domin ka ƙara fahimtar if statement, sannan kuma mun yi amfani da int. Very good. So kamar da kake gani da farko mun creating din variable. So variable din mu sai muka zo muka sa letter. Very good. So wannan sunan variable ne, na ce maka duk lokacin da ka tashi creating din variable zaka iya rubuta duk abin da kake so sannan ya kasance dai mai ma'ana. Very good. So variable din mu na gaya maka ma akwati ne, sai muka aje input a ciki, letter equal to input. Very good. So kana ganin input ka san cewa za mu yi an san bayanan user kenan. Very good. Sannan ko da yaushe ka tuna cewa input yana returning din string ne. Very good. So shi yasa open and close parenthesis din shiga su, and then yana da double quote. So za ka iya sa single quote ko double quote, sannan a ciki sai ka rubuta string ɗinka, enter a letter kamar yadda muka yi din nan. Very good. So sai muka zo muka yi amfani da if statement. Very good. So kamar da kake gani sai muka ce if letter, wannan kenan. So menene wannan letter din? Wannan letter din wannan variable din namu ne da muka karbi bayanan user muka kira shi a nan gurin, za mu hada su kenan. Very good. Sai muka ce if letter kamar yadda kake gani int a e o u a din nan. Very good. So int din nan yana aikin dubawa ne idan abin da aka rubuta a cikin, muka ce enter letter din nan, letter da aka rubuta, idan letter da aka rubuta tana cikin waɗannan rubutun da muka yi a e o u a din nan da muka sa da karamin baki da babban baki. Very good. So int yana aikin dubawa ne. Very good. So mun creating wannan project din domin ka fahimci int din nan da kuma if statement din nan. Very good. So if statement na yi bayani da dama akan ta, sannan int din nan ita ce take aikin dubawa. So if letter in a e o u a din nan za ga shi ma string ne. Very good. So sai muka sa column a nan gurin. Very good. So muna sa column zai bar mana indentation wannan space din kenan. Very good. So sai mu faɗa mai aikin da zai yi, sai muka ce print bowel. Very good. So idan letter da user ya rubuta tana ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan, to ai mai printing din bowel. Else idan wancan condition din bai faru ba kenan. Very good. Za mu sa wannan column din nan, sannan zai bar indentation din nan, sai mu ce print consonant. Very good. So kamar yadda kake gani din nan, bari mu je mu yi running programming din mu. A duk lokacin da kai programming ɗinka sai kai running ɗin shi, kai testing ka tabbatar yayi duk lokacin da kai project ɗinka. Very good. So bari mu je mu running mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani gashi nan a terminal sai ya ce mana enter letter. Very good. So bari mu sa I, bari mu sa U kai. Very good. So sai ya ce mana bowel. Very good. So bari mu koma mu ƙara running ɗin shi. Very good. So kamar yadda kake gani bari mu sa I. So a cikin lambobin nan duk wanda muka sa, duk lambar da muka sa zai gaya mana bowel. Very good. So ko da babban baki muka rubuta ta, so zai faɗa mana bowel. Very good. So and then kuma idan muka sa kamar yadda kake gani number da bata wannan dinnan, so misali let's say musa G. Very good. So zai ce mana consonant. Very good. So kamar yadda kake gani, so wannan kenan a takaice. So duk number da ka sa zai faɗa maka number mecece, kaga consonant. Very good. So wannan kenan a takaice. So mun creating din wannan karamin project din ne domin ka fahimci int. Very good. Ana amfani da int ne a programming domin ta je ta duba abin da ake tambaya yana cikin kaza, so in baya cikin kaza so ai aiki kaza. Very good. So ana amfani da ita ne domin duba cikin wani string ko kuma wannan. So ana amfani da int ne wajen duba string ko kuma float point number ko kuma cikakkiyar number integer kenan. Very good. And so on the. Very good. So wannan kenan a takaice. Daga ƙarshe kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin karfafa mana ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sannan ka je a telegram channel dinmu kai following dinmu domin samun source code din lecture da muke kawowa. Sai mun haɗe a Arewa Expert.